To jama'a, muna neman wani abu ne mai matukar muhimmanci, sannan a wannan tafiya ta mu babu bukatar mu yarda da kowa. A'a, yarinya, ina iyayenki suke? Kai a wannan jaririyar ta waye? Kai? Me zan gani? Madam Fariyar jaririya? Mega Adam Studio ne suka sake kawo muku wani zazzafan shiri mai cike da nishadi da kuma cakuwakiyar rikici. Sautin choi choi. Abun burgewa. Za ku halarta ciyar da fara? Bari in gabatar muku da kaina. Sunana Raya. Nahiyar mu ta shiga wani mawuyacin hali mai matukar firgita uwa. Abinda mutanen mu ke bukata ita ce mafita. Ku saita ku kimza ku gyara zama. Yarinya ta ina da yakini akan mutanen mu za su sake hade kawunan su. Amma dole sai wani ya motsa dan ya bawa saura kwarin gwiwa. A halin yanzu domin dawo da duniyar mu yadda take, to dole sai mun nemo jegari na karshe. Ni ma kai na zan so in shigo wannan tawaga ta burgushe aljanin hayaki. Mu je zuwa Dutsen Sihiri. Na ba zama neman wannan jegari. Inda ni ma wata take binciken nema na. Basir Mega Dub Studio. Tsawon shekaru 6 kenan ina bincike. Sannan kuma daga karshe. Injina ga mai girma si su. Waye magana? Muna matukar bukatar taimakon ki. Kinga bari mu faɗa miki gaskiya. Ni ba wai tamkar dodan jegari bace. Wai kun kin taɓa yin aikin gaya kuma sai ya kasance akwai daga cikin kuma ya aiki yanda ya kamata? Kuma yake samun maki daidai da kowa? Eh to bana ce ba. Ku gyara zama domin shege gurgurtar idanuwanku. Zan tafi da ke da wannan dutsen sihiri. Sai dai kuma takobina ta ce a'a. Waye zai yunkura kuma? Ba kowa ne abin yarda ba. Wataƙila duniyar ku ta lalace ne saboda ba ku yarda da junanku. Raya! Dole sai an samu wanda zai jagoranci. Sihiri. Wayo. Na rike da zuwa mutum. Dama jegaru sukan yi hakan? Kaliki gani har ka tarya iye. Komai na irin na mutane har da kafa. Basir Mega Dub Studio. Sauti chai chai.